haba don Allah kai saurara don Allah don annabi karka illata ni rumfa ni ba san yadda kake so da ni ba wallahi don Allah karka illata ni kai saurara na san makircinka kai ba za ka taba daina munafunci ba wallahi na daina na fi karfin munafuncinka wallahi kuma bari in gaya ma dan Audu yau ba illata ka na zo yi ba yau ban so nake ka bar duniyar billahi billahi yau sai na tabbata ka bar duniya ni za ka zo ka yi wa mafiyanci ni na fi karfin zan kashi ne a talaka